Alhaji Suwas daga ta jini yau zanai Hausa, fahimtar Hausa aiko sai dan Hausa, ko dan Hausa ko kuma mai jin Hausa. Yaran Hausa ka ji gargasa, ya wuce sa'a yana saman bisa. Dinka duniya ga kaf ana yin Hausa, Germany America suna yin Hausa, Ingila da China suna yin Hausa, Faransa har da India suna yin Hausa, duniyar Afirka ma suna yin Hausa. Mun zamo na farko mu gargasa, zanai Hausa ku ji ni 'ya'yan Hausa. San matayi nisa kasa dai kusa, dan Daudi ko budurwa suke da kwarkwasa, suna sarkinsa duka ya wuce masa. Rin masoyi shi ko baya nisa, tushiya da saiwa suna cikin ƙasa, dankali da rogo su ma suna ƙasa, shi ko mangoro yana a can kaho bisa. Alhajin Suwas ne ni yaran Hausa, sassaƙe da saƙa masaki da sussuka, tsaki da tsarkiya tsintsiya da tsakiya, tsuntsu yana tsaka shi ne su yana fatsa, motsi da muntsini motsuwa da tsakiri, mori da marmari moriya da mariya, mara da marmara sassari da sumari, sara da sassaka ba su kyale toho, kaza tana ƙasa ta fi ƙarfin shaho, raƙumi a kansa duba babu ƙaho, dokuna da jakuna a kansu ba ƙaho, raguna da shanu su ne masu ƙaho. Hausa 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 yar bakwai mai gida gidan bakwai, kin bikin sake dan a yanzu ba yake, jiko na sassaƙe dole ne a je da ke, masu ja da ke dole ne su je da ke, kaza tana da kwai ke koma ke babu kwai, in hasada kike ki gane yanzu kin zake, ki zo ku ba da kai kar ku je ku yo sake. Hausa ta fice duniya ce ta ce, dole ne na ce dole ne na yi zance, Alhajin Suwas da Hausa na yo zance, kin zama uwa ko ko in ce garkuwa, mai bada kariya sannan mai sa shakuwa, mai bawa bakuwa abinci har da maruwa. Hausa garkuwa kin zama uwar uwa, baki da rowa baki nan da yan uwa. Hausa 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 garkuwa, Hausa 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 garkuwa, Hausa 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 garkuwa, Hausa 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 garkuwa, Hausa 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 garkuwa. Duniyar bisa da idon bisan bisa, mumina bisa su suna kasan kasa, daga nesa muka sa su ko sai kusa za mu ci kasa su ko sai su ci masa, mun ɗauka sa su ko sun ɗau masa. Allahu ne ya sa mu zama gagara kasa, babban yare a duniya gaba ɗaya, mai kama zuciya Hausa ta zama hanya, ta wuce gaba ta guje wa makiya, ta gaban gaba ba a yau batun jiya. Hausa ke uwa ce mai gyara zuciya, wanda ya shige ki zai samu duniya, gami da shiriya za ya zarce makiya. Hausa kin zama uwa uba ga makiya, suna ta kiyayya gashi kin zamo iya, kin zamo iya mai riko da gaskiya, baki hayaniya baki san hayaniya. Hausa gaskiya kin zamo guda daya, duk Najeriya ko ko in ce duniya, gashi ana yin ki ko ina a duniya. Alhajin Suwas na taho da gaisuwa, Hausa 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 garkuwa. Yaran Hausa yanzu ya zame uwa, ya zame uwa ya zame kamar ruwa, ya zame abinci ko ina ana bida, naga ko ina ana zuwa ana bida. Ilimi na Hausa ya zamo kamar gyada, ana tafin kwada, su kuma iya sun tsaya suna fada. Hausa kin wuce a ce da wannan a hada, kin zamo daya babu wanda zai hada, baki a bacci kin zamo man gyada. Hausa garkuwa, Hausa garkuwa. Alhajin Suwas, Hausa garkuwa, uwar uwa. Hausa yaran uwa da uba.